بسم الله الرحمن الرحيم فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء وهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه وهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت كبرنا وظهرت أمننا وجعلت كل ما سألت ربنا أعطيتنا فلك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأصلي على خير الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد ‘yan uwa musulmai ina mana gaisuwar addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa komai, nuna mana yammacin azumin Ramadan yau 15. Azumi ya zo biya, Allah ka amsa mana. Hijiran manzon Allah shekara 1443 wanda ya daidai da 16 ga watan 4 shekara miladiya 2022. Tafsirin alkur'ani mai girma, suratul haqqa. Sura dama tana magana akan alkiyama, kuma mun so mu zo akan maganan alkiyama. Alkiyama ba za ta tsaya ba sai an ga wasu alamomi manya-manya. Alama ta farko bayyanan dujjal da irin shaidancinsa, duniya duk zai zaga. Wayannan lokuta da zai kwana 40, amma kwanaki ne cikin fitina. Allah ka tsare mu. Inda ba zai shiga ba sai da Madina, wanda ke nuna hurumin alfarma da daraja na Makka da Madina. Ana cikin haka Mahdi zai bayyana, cikin haka Annabi Isa zai bayyana. Ana cikin wannan hali ya juju wa majuju za su bayyana. Alama ce duk manya tashin. To alama mafi girma sai kuma wanda mafi yawan wanda suke rayuwa a wannan lokacin shararan mutane ne, shine fitowar rana yamma. Shi da zaran to abubuwan da za su biyo baya dab sai alkiyama. Allah ka gafarta mana.
to shine Allah madaukakin sarki yace fa iza nufika fi suri nafkatu wahida na'am fa iza nufika fi suri nafkatu wahida kai busa a busa wannan kenan saboda haka in yayi wannan busa na farko akwai busa na biyu wanda Allah madaukakin sarki yace wani fika fi suri fa idahu min al-ajdasi ila rabbihim kuma yace wani fika fi suri fa jama'nahum na farko suratul yasin wannan na biyu suratul kahfi saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana idan aka yi busa na yin tashin alkiyama busa na biyu wahiyya nafkatu saniya ita ce busan nan ta biyu wanda alkiyama za ta tsaya saboda haka duk wanda ke cikin kabari a wannan lokaci zai fito don haka wannan busa Allah madaukakin sarki yana gwada mana wato duk in an yi busa wadda bayan sa kowa zai mutu in kowa ya mutu za a sake kowa ta wannan busa ta fi busa duke da ke Allah na wata ara ke cewa yau mutarrifin razifa tatbauha me zai faru cewa wannan maganan kafirai ne dama suna musu akan tashin alkiyama suna ga in su ba su tashi ba saboda haka to idan an yi busa na alkiyama sun tashi gaban Allah sun san cewa wannan rana ce ta don haka asiri ya to tashin hankali tsorata kowa na cikin tashin hankali bayan kowa ya mutu sa na biyu kuma Allah madaukakin ya ainihin mala'ika da yake busa don tashin kiyama Israfil da man fi idan an yi busan nan duk wanda ke bayan ƙasa zai mutu illa man sha Allah sai wanda Allah ya ga dama je mun yi bayani akan waɗanda za su saura su ne mala'ikan Israfil sunan Mika wayannan mala'iku da hurul ain da kuma da suke dauke da al'arshi na Allah subhanahu wata'ala kun ga zai faru a cikin wato lamari don haka sai kenan in an yi busa din nan busa biyu wato da sawa ne wanda lokaci wani ba za a yi ta busawa ba ne a da wahidatun إنما قولنا لشيء كما يتي أمره إذا أراد شيئا umarnin Allah ya ce kasance abu sai ta kasancewa kawai saboda haka busa wannan da an yi kowa in an yi guda kuma kowa sai ta saboda lokacin da kowa ya mutu babu wanda yake raye gaba daya ba wanda ya saura banda Allah subhanahu wataala saboda haka gabaki daya a wannan Allah subhanahu wataala zai nuna ba wani mai mulki sai shi da shi ne mamallakin mulki duk wanda kaga ya bashi mulki ya bashi wani abu ne dan kankani daga cikin abin da shi yake mallaka saboda haka Allah madaukakin sarki ce to idan wannan busa ta ainihin wato kiyama sai Allah wa milatil ardu
humilat al-ard ay rufi'at min makaniha bi amri Allah azza wa jalla. Kasan nan ke kallo wa al-ardu ta gabaki daya wadda dakata wahi ay fadu kada dabari imam dabari yana cewa ta zarzar za a girgiza kasa girgizawa ainihin wato guda mai karfi lokacin ainihin wato Allah madaukakin za a dauke kasan nan da muka wa hubilatil ard wa rufi'at za a dauke ta daga inda take ba wal balu da duwatsu fa dukata dakata wahida za a girgiza su girgiza don haka shi sa maka wa yas'alunaka 'anil jibali saboda haka suna tambaya to duwatsun nan in kiyama ta yi zai da su wa yas'alunaka 'anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa gaya musu ubangiji na Allah zai sa duwatsun a nike su daga nan a sheke za ta zamanto kamar gari. Saboda haka Allah madaukakin sarki yace wannan lokaci kalla idza dukkatil ardu dakka dakka ne faro wata yau ne daukakin sarki gwada dakka kasan nan da kuke kallo aka nikewa in aka dauke ta aka canja ta aka girgiza ta aka sheke ta aka mai da ta gari gaba daya za ta zama ba da wani tasiri kuma gaba daya bayan aka yi Allah madaukakin sarki ya ce wani abu zai sake faruwa to badalul ardu ghayra Allah madaukakin sarki yace yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi wahidil qahhar randa za a canja wani kasa ba wani kasan ba kidan a wannan lokaci kuma lokacin ruwa ya faru muke hawa da motoci ga manyan duwatsu ga kuma bayan kasa wannan rana ta alkiyama kasan kamar da kuka san nadewa za a nade ta kamar yadda ainihin wato sama ita kanta ita ma za a nade ta rana a kama kana kallo rana ana nade shi yawma nadwi kama badana me faru saboda me ranan da Allah madaukakin sarki ke cewa muke nade ainihin wato sama kamar yadda kake nade taburma kamar yadda kake nade fefanka in kai rubutu ka nade in kai wasiƙa zaka tura to haka za a nade sama dubi saman nan dubi karfinta dubi kake kallonta a antum ashaddu khalqan am as-sama samkaha a antum ashaddu khalqan am as-sama in kudin nan halittun nan ko ne mafi tsanani abin sama ko halittar sama ya fi naku da halittar ka dan adam da halittar sama wanda ya fi ba ku ba da hansa ba saman nan Allah ya gina ta kuma ya ɗaukaka rufinta samanta ga ta nan maɗaukakiya kuma ka yi dubi ka gani shekara nawa shekara a zuwa ka
ka taba ganin wani wuri ya bule ga mala'ika yana faci? ba zai yi ba. kai dubi zuwa sama ka sake kallo, shi ka ga ko wani inda wani wuri ya tsage? kuma ka taba ganin kalar sama ya canja? amma kuma masallacin nan duk shekara sai mun sake fenti. in ba a sake fenti ba sai ka gane alamar cewa ba a fenti ba. gida baka shiga ba ka gina shi, bayan shekara 2 ko 3 ka dawo zai zaunu? sai an sake mishi gyara. to amma saman nan kai haka ka gan shi, iyayen haka suka gan shi, kakanninka haka suka gan shi, shekara nawa aru farji ilbasara karrataini, ka yi ta kallo sun marji ilbasara. ka daga ido ka sake kallo, ka kalli sama ka sake kallo, ganinka zai dawo yana kaskantacce ba tare da kaga wani nakasa a sama ba. to halittar sama ya fi naka. to amma ran tashin kiyama saman nan da kake kallon ta da girma, Allah ce za a nade ta irin yadda ake nade taburma, nadin da ake yi wa fefa. don haka Allah madaukakin sarki ce za a canja ranan yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati. za a canja kasa ba wannan kasa ba, was-samawati a canja sama ba wannan sama ba. wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, mutane za su fito kuru-kuru a ranar gaba daya ga su gaban Allah. kuma Allah dama zai zo waje a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah subhanahu wataala zai zo ga mala'iku sahu sahu. rana ce ta tashin hankali, ranan hisabi. Aisha ta ce ya Rasulullah, to wannan kasa idan an nade kasan an nade sama, to mu mutane ina muke? kai ma za ka yi irin wannan tambaya. haka da ko ba haka ba? ya Rasulullah, to ya za a yi kenan? ka ce za a nade kasa, sai manzo Allah ce za a nade kasan a zo da wani kasa farisol, farinsa ya fi farin garin gurasa masa, farisol. ba a taba wani sabon Allah kai ba, shi za a shimfida. mutane kuma ina suke? an sanya su a wani duhu cikin iko na Allah, sannan a gindaye siradi, suna kan siradi, kowa sai ya hau kan siradi. wa in minkum kana ala rabbika wariduha, kowa sai ya bi ta kan wutar jahannama, kowa sai ya kan siradi. siradin nan sirantakansa ya fi gashi sirarantaka. dube da gashin kai ke siriri ko? to siradi ya fi gashi sirarantaka, sannan kuma gashi da kaifi, ya fi kuma takobi kaifi. kowa kuma sai ya wuce. shi yasa manzon Allah yake cewa wannan ya zo cewa zai fado, wani ya makalkale, wani ya yi kaza, gashi nan wannan ya yage shi, wannan ya yanke shi, wannan ya zo da jare ciki, wannan da rubda ciki. manzon Allah na gefe yana ce rabbi sallin salli, ya Allah al'umma ta ka sa su haye, Allah ka sa su haye. duk wanda ya zo ya kasa hayewa in ya fada sai wuta. Allah ka kiyashe mu. saboda haka a wannan rana za a canja ƙasa a kuma canja sama gaba ki daya. mutane za su fito gaba daya sai ga su ga Allah subhanahu wataala. a wannan lokaci mai faruwa ta faru. saboda haka duk abin da kake tunani cewa abin lokaci ne ko da nisa, a'a, duk lokacin da aka ce maka abu zai zo, duk wani abu kullu atin qarib, duk wani abu mai zuwa kusa yake. kuma Qur'ani ya ba mu labari, ku ne kuke kallon shi da nesa, amma wa narahu, mu kuma fa ku kuna daukan abin nesa, kuna kai lissafin nesa. Allah ya ce muna kallon shi qarib, kusa yake. saboda haka Allah madaukakin sarki yake nuna mana alkiyama kafin ta tsaya, wato in an yi wannan busa na kaho na tashin kiyama, wan shaqqatis sama'u, saboda haka wan shaqqatis sama'u sannan za ka ci gaba da ai tafattarat